masu kallon bidiyo kan muna son rubuta tushen karatu a YouTube. Kana, ku daina subscribe, gore mun gore tushen karatu. Sha kallo lafiya. Lamari komi ba ce ga komi don gwalewa ya kai. Ni yana wani wagga rayuwa. Ka taho ka yi auren kuma auren na bai da amfani gare ka tunda mata kullum ta ce wata ta mare ka tana ganin kullum kamar ta yi ƙarhin ka. Yanzu ga gidan ga inda ma sun kuɗin nan da na aure ki ba sai gidana ba. Amma ga shi yanzu na aure ki kullum bala'in yau na daban na jibi daban. Ina wani aure. Ni wallahi da ni ana cewa aure wallahi nake wani abu gari. Allah ya sauka shi kuma ba halin naji wannan dan matar shi kuma naji na ta magana ta banza. Wai talakawa ba zan noma to dama ko kan hanka muke ba mu noma. Kana banza magana ya sana. Na ne ji Allah ya riko ina sun dai da na ganki to sai dai in godiya ga Allah. An baka naka. A kauna to gaskiya ba bani ba kan nan goren ga mina na kauna ta. Ayo. La ilaha illallah Muhammadu. Kice mi? Bakin ciki. La ilaha illallah. Da kin yi ta ni an bani da bakin ciki kauna ta ina bada abinci da zamu kan kamun jira. Kurin kin ga mata ta kuma ga mata da kuma tana wala ciki yanzu ya ki ta wani kiwo bakin ciki kara mu da bala'i. Wannan ga ai sai ai kashe mutum. Za mu kira. Wallahi abin ne ya kamata barin to in cika ba gida da kuka saboda in gida da shi.